Saboda babban bai tuwa ta ji ana ta bada ne, domin an rani da ba za ta tsaya misali.
ele que te vai assumir lá. Vai tomar. Wallahi bana wajen da maka. Idan dare ne yace wajen tsaya. Shine laifi ba. Kai ma da ba ya tsaya ba kai sallar Juma'a ba kai laifi ba. Idan ya tsaya kukan sallar Juma'a yayi abin da ake so. In kuma yace ba zai tsaya ba dai ne ba su ci gaba. Dan waya kamata ku gane irin waɗannan gabobin kada mu riga tallan jahilcin mu a cikin al'umma. To mun yayin da kake tare da fasinjoji a cikin mota kake fada an ki a tsaya a sallar Juma'a ko lokacin sallar Adhar yayi an ki a tsaya mu ba musulmi bane kai dai ba musulmi bane kai kana tallan jahilcin ka babban a ci gaba da tafi kana nan a matsayin ka na matafiyi a zahar da nasa aka ce ka hada Allah wani ke data da ita to haka ita sallar Juma'a bata zama wajibi a kan mutum ba haka yace aw abda ko ba bawa yanzu ne mun san shi ne a sunance ba a galance ka ga wani ka ce bawa ba babu wannan amma tun da karatu ne kuma yana nan har tun shekara dubunne da wa har gashi nan ishi to haka bawa mun ga mun san da menene a bauta a karanci amma ban zo mun sami yadda ake yin bauta din ba ba wani bawa ya a duk da mutane na da kakanni kamar su suka ce gidan su wani da wani ai da bayi to duka da kenan lokacin da muka samu mai aka yanta mu kasar da ta mulke mu ta yanta mu to shikenan kowa ya riga ya zama da ba wani ba kowa ya riga ya zama da to da ka wuce to ba sallar Juma'a ba ta wajaba akan bawa ba me yasa saboda bai yanci sai yadda mai gidan sa yanci aw marida ko kuma mara lafiya mara lafiya sallar Juma'a ba ta wajaba akan sa ba mutum bai da lafiya yadda ƙoshin lafiyar da zai iya towowa ya zo ya zauna ya shaurari ruwan liman yau ya shaurari kuɗi ba a yi sallah da ke bai da wannan ƙoshin lafiyar ya yi zamansa a gida ya sallaci sallah a ƙarƙashinsa ya yi laifi ba shari'a ta ba shi ba ma ta yi masa ashe idan mutum bai da lafiya kuma ya matsa wa kansa ya ce sai ya to ya yi ko ya yi sallah zuwa su iya zuki ya matsa a kansa ba shari'a ce ta matsa ba rashin lafiya kala kala ko da misali wani ciwo ne mutum yake ciki wanda yake wannan ciwo